من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa duka jama'an Najeriya, musamman jama'an mu ta Kano masoya, wanda alhamdulillahi tunda muka fara harkokin siyasa suna ba mu haɗin kai da goyon baya, kuma wannan haɗin kai da goyon baya kullum daɗa ƙaruwa yake yi tun daga zaɓenmu na 91 zuwa yanzu. Kullum Allah ya sa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, mutane suna nuna soyayya a gare mu, muna nuna soyayya ga dukkanin al'umma da suke wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Yau 13 ga watan 1 shekara ta 2026 na shigo wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, kuma na samu abubuwa na jin daɗi masu yawa, waɗansu kuma babu daɗi, musamman yadda gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran mutane masu rike mukami, da nufin cewar su rubuta sunansu wa suke so, kwankwasiya suke so ko gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, wanda duk wani masoyi ba ma namu kaɗai wani jihar Kano ba zai ji daɗi ba. Mun duba wannan abubuwa, mun duba tarihi, mun ga yadda abubuwa suka taso, musamman a wannan tafiya tamu. Mun ga abubuwan da suka faru shekara ta 2015 da irin tsari na butulci da muka samu. Magoya bayanmu suka sha wahala shekara 8, amma dai saboda tawakkali ga Allah da soyayya ga wannan jiha da tafiyarmu suka yi haƙuri har Allah ya kawo mu shekara ta 2019, wanda alhamdulillah mun ga abubuwan da jama'ar jihar Kano suka yi. Ba mu da wani mukami na zaɓe kamar kansila ko chairman, ba mu da national assembly, ba mu da dai wani mukami sai 'yan kujerunmu kaɗan wanda muka samu a state assembly. Amma jama'a suka fito gabar da yamma, kudu da arewa, duk da su an can mutane suna da kuɗi, suna da filotai, suna da duk abin da za su ba al'umma, amma haka jama'a suka yi haƙuri, suka zo suka zaɓi wannan tafiya tamu, aka ci zaɓe. Amma kowa ya san irin makircin da makirai suka yi a wannan jiha na ƙwace wannan kujera. Allah ya sa muka sake haƙuri ga baki ɗaya har zuwa shekara ta 2023 aka sake zaɓe. Jama'a suka fito fiye da ma yadda suka fito a baya. Aka zaɓi wannan gwamnati da take kai da nufin al'umma su samu sauƙi, mutane su samu daraja, yara su yi karatu, yara su samu aikin yi, a gyara jihar nan birni da ƙauye, talakawa su samu sauƙi na rayuwa. Ana fara wannan saboda tsarinmu tsari ne wanda in dai mutum yana kai dole ya bi, in kuma bai bi ba to dama sai dai a canza sheka, saboda tsari a jihar Kano dama haske ne da duhu. Alhamdulillahi al'umma sun fahimci haka, kuma muna gode musu kwarai da gaske. Yanzu a halin da muke ciki, musamman na yanzu, mun duba yadda muka fitar da ciyamomi a jihar Kano da kansiloli a jihar Kano cikin jin daɗi da farin ciki. Mun zaɓi mutane masu daraja wanda ya dace, masoya, musamman a lokacin nan ba na mantawa a kwamiti ɗinmu wanda ni ne chairman, akwai shugabanni, deputy gwamna Comrade Aminu Abdulsalam,
akwai speaker falgore, akwai air vice marshal ibrahim umar, akwai shi dr kofar mata, akwai chairman na party dungurawa, akwai sunusi sirajo wanda shi ma memba ne, akwai chairman na kwankwasiya dan zaki da sauran mutane waɗanda muka ga ya dace a sa su a ciki, wanda mu ne muka haɗu da dukkanin caucuses da suke wannan jiha na ƙananan hukumomi aka zaɓa mutanen da ya dace, kuma alhamdulillahi muna alfahari da su, muna fatan za su ci gaba da aiki, su ci gaba da ƙoƙari. Tun da wannan tafiya rigima ta taso na a tafi a koma wajen Ganduje da Bola Tinubu, abubuwa mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu a wannan jiha. To duka yanzu ciyamomi da yawa sun bugo min waya, kansiloli kaɗan waɗanda suke da halin magana da ni sun yi magana da ni, da sauran waɗanda suke rike da mukamai da 'yan majalisar jiha duka sun yi mun, wasu sun yi mun magana irin halin da suke ciki. Wasu ba sa bacci, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, waɗansu ma an ƙaƙƙara musu ruwa a asibiti. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muka yi ganin ya dace domin a sama musu sauƙi, kuma akwai har yanzu akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne muka ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zababbu da supervisory da dukkanin wanda aka je aka ce sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu. Mun sani abubuwan da duk ake na shekarar 2027 lokacin rigimar bai ma zo ba tukuna. Muna ganin cikin yarda Allah, kuma muna addu'a Allah ya kai mu lokacin. Masoyanmu suna nan duk inda suke, sun san kansu, mun san su, kuma wannan zai ba da dama ya kasance tension da yake jihar Kano, musamman na waɗanda aka takurawa, zai kasance an samu sauƙin a halin da ake ciki a yanzu nan. Ina so in gode wa dukkanin al'umma, musamman ko kasas da muke da su, wanda su ma naji ana ta bi gidaje, ana ta yin wayoyi, ana ta yin alƙawura wanda da shekara kusa 3 kenan bai fito ba. To duk wannan abu ne wanda ike wannan mataki muna sa ran Allah da zai warware matsaloli da yawa. A nan nake godewa mai girma gwamna, musamman jiya da ya yabi gwamnatinmu kuma ya tona asirin waccan gwamnati wacce ta dakile abubuwa da yawa a wannan jiha tamu, jihar Kano. A nan nake godewa duka jama'a jihar Kano, musamman masoya maza da mata da 'yan kishin ƙasa waɗanda suke ci gaba da bamu goyon baya a cikin wannan